ba irin nawa ba. Amma in ka gan su ba za ka ji suna magana bayan sun je irin wani wuri ko ne. Amma ni da farko gaisuwa na ma da Hausa ne. In ka gaya mun baka jin Hausa sai in fara maka turanci. Amma ko ina na je, ko Lagos na je, ko ina na je, duk mutum zan gaishe shi in yi da Hausa tukuna. Daga farko na gan baya jin Hausa sai in fara mashi turanci. So wato Muhammad Jima, abin da sa ne maka wannan tambaya, wani lokaci za ka ga wasu Hausa musamman 'yan zamani wanda suke so su tafi da zamani, in suka shiga wani wuri za ga ba ma su nuna su cewa su Hausa ne, ko kuma ba ma su nuna su sun iya Hausa. Za ga kuma suna magana, suna kokarin ganin sun saka turanci, wani lokaci ma an kai kokarin ka nuna musu Hausa sai su rika koma, wato suna ganin kamar su a ce suna harshen Hausa, kamar wata koma baya ne. To kai ka duk wanda ya ganka ya ga bature ne sak, so ban sani ba ko kai kana alfahari da kai magana da harshen Hausa da inda ka samu kanka. Ka san a duniyan nan duk abin da Allah ya baka ka nuna ma mutane kai. So ni a wajena inda maganan Hausa haka Allah ya haife ni. So dole ne ka je ka nuna ma wani inda kake. Duk ba ka yi ka je ka canja kanka saboda wani, bai kamata ba. Ko menene yake faruwa in wai kana jin tsoro ka je ka yi Hausa kar mutane su ganka kamar kai wani abu ne, ko kai ni bana haka. Ni inda nake haka ina so mutane su gani na, saboda Allah ne ya bani cikina haka, Allah ne ya bani irin magana na da Hausa, Allah ne ya bani. So in baka je ka nuna ma mutane ba amfani, kana ma kanka karya kuma kana ma mutane karya. Kuma ina tunanin kamar shigarka da abubuwa, kana kokari ka shiga irin ta Hausawa da rayuwarka, abubuwan da suka shafi rayuwarka. Ai haka ne, komai nawa ma irin mutane ni ban damu da mutane da irin daga ina ne, ko kai daga ba daga nan ba, kai daga ina, ni ban damu ba. Kowa a waje na iri daya ne, haka na da kowa. Amma Jima, bari koma kan abubuwan da suka shafi rayuwarka. Masu kalma za su ji menene ka fi sha'awa, ko wani abinci. Bari mu fara da wani abinci ka fi sha'awa ka ci a rayuwa. To dai ai duk abincin Najeriya duka na ci. Irin ma tuwon shinkafa, tuwon masara duka muna ci. So egusi ma ina dan koyawa inda ana dafawa ma yanzu. Abincinka na Bahaushe, na tantagaren Bahaushe da ka taso a Jos, haka kake cin abincinka? Ai haka ne, na ci abinci har yanzu ma. To me ka fi sha'awa kai kuma a rayuwarka? Kana da wasu abubuwa da kake yi yau da gobe wanda su ne kake sha'awa? Banda wakoki? Banda wakoki. To na gaya maka, na ji na makaranta a UK, kuma na je yi masters na yi undergraduate dina international business, na zo na yi global management masters dina. So ni dama businessman ne kai. Dan kasuwa ne. Ni dan kasuwa ne kai. To Muhammad, kake hada harkar kasuwanci da kuma harkar nishadantarwa? To ka san